Madaki? Abokina. Wai madaki wai kana garin nan? Abokina ai jiya na dawo. Abba shi yasa naga kwana biyu ga baki ɗaya na ganin ka a garin nan. Ai kai baka sani ba da yanzu sai a ce maka mun mutu. An tattaro gawan mu an tattaro. An kira ka sallah zana'ida kun kai mu. Wai kana nufin da shi kenan kai babu labarin ka? Ka bari kawai abin na tuna yana ci min rai To wallahi. ka bani labari mana ina abokin kan baka bar labari ba za ka ba. Ka san na je garin Kaduna. Ba sani tun ne rika ka taya. Muna dawowa daga Kaduna nan. Gudu muke fillawa. Gudu muke fillawa ko mu iso road block ba mu tsewa gudu kawai muke fillawa. Sai muka zo gidan mai damu da mai. Daidai gidan mai nan. Daidai cikin gidan mai da muka tsaya damu da mai. Nan kwanan da waki. Nan dai kwanan da waki ne. Mun shiga gidan mai din nan. Sai me mai din yake tambayar mu. Mai din nawa da a zuba. Kai ka san me abun mamaki? Ashe direban na ya mutu tun daga cikin garin Kaduna buba mu sani ba muna filla gudu sannan muka zo gidan mai ake tambayan direban nan. Wallahi ashe direba ya mutu. Na tuna abin ne yana cimin rai. Kenan ga wata ta kawo ku gidan man. To ai ka san shi tsohon direba ne. Kuma kai ka san tsohon direba akwai advantage tsakanin su da motan. Akwai advantage akwai daga kafa. Yawan nan ba wani abun mamaki bane. Ka san ina sararo rake a magarfi. Tabbas. To akwai wani rake da na yi order sa kanta ga sanan za ka kawo su. Shi faraken idan ka sha shi in ka sha karka zubar da bawon ma ka ajiye sati ɗaya na ƙara yi za ka ƙara ɗauko ka ƙara sha. Haba professor. Raken idan ka sha bawon karka zubar da shi ka ajiye shi sati ɗaya na yi da ka ɗauko shi kawai za ka sha kawai rake kake sha sabu. Salamu alaikum. Malam kuɗi ya karɓa wani gardama nan shi wannan gaba ɗaya bai yarda da abin da ake faɗa ba. Wannan ta zan zaba gardama hankali na a tashe raina ya ɓaci. Raina ne ya ɓace. Mutane ne za ku kiwo wai ba za ku killace kiwon ku mutunta shi kamar yadda kowa zai mutunta nasa ba. Haka suke. Sai ka je ka shiyo dabbobi ko ka shiyo abu kuma ka bari barkatai. Wani ma ya cinye magarin tuwo wani mar bari wani mar duk daga hinan dai. Kuma a ce da akai ka ofishin Hizba ko yan danga. Ina amfani da gaskiya su ma hizban. Dole su ɗau mataki akan ka idan har dabba ka ta cuci wani. Kun san me yake faruwa? A'a. Ai kun san ina da fili a nan bayan gari. Da mu kai cinikin. Alhamdulillah. Na sai bulu na aje na sai yashi na aje na sai suminti an kwaba an yi komai za a yi min gini. Kawai wata akuya ta taho kawai ta zo ta cinye simintin da yashin da bulan ta cinye tas da raina ya ɓaci na kama akuyar na ci ubanta ashe ta ji haushi kawai sai na ga akuyar nan ta haifar min gida har da yan haya to shine da nake sauri zan je samu mai gidan idan dan babban hakuri dan tare shi Akuya ita ta haifar maka gidan yan haya a ciki kuma suke a zaune. to ai akuyar ba udiya ce ba ta mu ce ta nan ba ai yanci duk kiwon can waje ai karuwa ce na barki lafiya zan je samu mai kiwon an kwanta samu inda yake assalamu alaikum. Ya dole ka mu lafiya mu da ma ya lafiya. Amma kai kuma rena min wayo ne. a ba wani Na rantse da Allah irin ku ne kuke sawa ba a ruwa a ƙasa gaba ɗaya. Kamar Ku ya kuke ba- jawo mana masifa da bala'i ji ƙaryan da kai ji ƙaryan da yi. Ba wani ƙarya da yi. Akuya wai ta cinye bulok da siminti in banta mu ya mai da mu ne ma akuyoyin. kai dalla ƙarya ta za a gawa ta ja mota ta kawo ta gidan mai. Ta wani uba ne ta wani ubanka ne ko jaki ne ya share ke bawon rake ya zo ya maimaita bayan sati kai hankali ne ɗauka. Hankali ya ɗauka mana tunda a gurin aiki na gani. Aikin banza aikin wofi. Bayan da za ka yi da ni a gurin aiki na gani. Je ka. Kuna ƙarya mutane kuna rena mana wayo. Amma wannan ƙarya fa ta bani mamaki. Zimbabwe